wannan yarinyar Farida tana cewa wai kai za ta aura kuma bayan kai na tambaye ka akan cewa me ya tsakanin ku ta taba kake cewa ba kuma tsakanin ku gumba ba so to ai wannan Farida inda gumba wani zo kuma ban ki san gani ai he musa a jina wannan zo na musamman ne soyayya ce ta kawo ni zuwa gurin ki malama Farida a ke fa malama Farida amma ni dai a matsayin gumba na dauke na ga tauri kamar alamun da tauri ka duba dai sosai nama ne ba ƙorin mai dawa bane wannan wani kuma da kai sarkin kawo to amma ai manta kai an yi haihuwa a gidana zanin mai jegon ne ba nama bane ka je inda zaka saya ka je inda ka sai mai turare na Farida ka tattara ina ka bar wannan yarinyar ka bar min ita in aura shi so ba a iya sayan sa a kasuwa kuma Farida Allah ne ya dora mata sona kuma ni ma Allah ya dora masa santa saboda haka ba za ka iya sayan soyayya ta tsakanin da ita ba ina ruwanka da wanda nake waya da aka ƙi ka da wuni wani sai ya so ka da kwana ya ba su dukkanin irin abun da suke da bukata a matsayin matansa sai dai kuma kash sun kasa gane ba na in baka shine tanka kai kudi na zo maka da su naira 500 suna nan a cikin motar nan ni dai buri na kawai ka rabu da yarinyar nan ka kyale mai ita ai gaba ta kai ni ai ba komai idan angulu ta biya bukata zabo ko ya tafi da dolansa na Farida daga kamfanin Gamoji Entertainment shi yasa san da nake miki kullum yake karuwa a cikin zuciya kai wani irin maye ne wai dan Allah ke kuma dakata ban zo kanki ba ina zuwa me haka ne dan Allah da Annabi idan san sa kike ki je na bar miki shi ka nemi din makarantar da kake so na Farida jaruman shirin Sani Indomi Sadiya Aliyu Hamza Don Yunusa Sabo Ummi Auta Bawa Mai Kanwa Aminu Yusuf da gabatar muku da Sani Gamoji a matsayin na Farida labari da kuma tsara shi Nura M Sani shiryawa Sani Indomi ba da umarni Sani Gamoji na Farida shirin zai rika zo muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a tashar Gamoji TV da kuma Arewa 1 TV na Farida.